Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Kamar ko da yaushe, sunana Aishatu Muhammad Bage, daga nan sashen yaɗa labarai na gidan gwamnatin jihar Gombe. A yau ne nake tare da babban baƙo, wato Dr. Ishaku Babayo, mai bawa mai girma gwamnan jihar Gombe shawara akan tallafi da ake yi wa jihar Gombe da kuma dukkan wasu abubuwan alkhairai da ake yi wa jihar tamu. Barka da zuwa. Ina so ka yi wa masu kallon mu bayani akan menene muhimmancin wannan e-registration na APC da ake yi yanzu. To alhamdulillahi, abu na farko muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan lokaci domin mu tattauna wannan al'amari da ya shafi sabunta katin zaɓe na jam'iyya a nan jihar mu ta Gombe. So wannan abu ba wai a nan jihar Gombe kaɗai ake ba, abu ne wanda ya shafi duka ƙasa baki ɗaya. Sabili da muhimmancinsa ya sa 'yan kwanakin baya da suka gabata, ai al'ummar jihar Gombe sun gani shi mai girma gwamna da kansa shi ya ƙaddamar da sabunta wannan katin da katin jam'iyya, sabili da muhimmancin shi wannan al'amari. To lura da wannan al'amari ya sa dukanmu waɗanda muke bin bayansa da kuma hikimominsa da jagorancinsa ya sa muka yi hoɓɓasa domin mu ga wannan al'amari na sabunta katin jam'iyya an yi shi a lungu da sako na jihar Gombe. To shi wannan al'amari abu ne wadda gwamnatin nan da muke da ita daga matakin shugaban ƙasa har zuwa kan kansila na ƙarshe. Gwamnati ce wadda take da tsari, kuma wannan tsare-tsaren da ake yi da har aka kawo batun a sabunta katin jam'iyya din nan abu ne wanda zai taimaki al'umma matuƙa. Don haka ba za mu bar jihar mu a baya ba. Dole kamar yadda shi shugabanmu kuma jagoranmu mai girma gwamna ya nuna mana kan cewar ya yi zama zakaran gwajin dafi da kansa ya je ya sabunta wannan katin jam'iyya, to lallai ba a ƙaramin abu ba ne. To wannan ya sa duka muke ta ƙoƙari muna kiran duka mutanenmu da suke cikin jam'iyya da wanda ba sa cikin jam'iyya sabili da su zo su shiga jam'iyyar APC su yi kati da zai kasance wannan sun zama su lalle mutane ne tabbatattu a cikin wannan jam'iyya ta mu ta APC. Wasu abubuwan alheri ne APC ta yi a cikin Najeriya? To a wannan ke kanki da ke tambaya kin san abubuwan da APC ta kawo kasar mu ta Najeriya, musamman jihar Gombe. Ko maki mai girma gwamna ya san kan cewa an kawo abun alkhairi a Gombe, an yi wa al'umma aiki a jihar Gombe, sannan kuma da waɗanda suke bin sa da waɗanda ba sa bin sa, da inda ake son sa da inda ba a son sa, sun san cewar jam'iyyar APC ta yi abin da ya kamata a jihar Gombe. Ina mai tabbatar miki da cewa wannan al'amari fa da ake yi na wannan sabunta katin jam'iyya din duk Gombe kowa zai yi shi, sabili da jiha ce wadda kowa ya shaida abin da gwamnatin APC take yi, sannan kuma muna da yaƙini cikin ikon Allah da yardansa yanda aka soma wannan al'amari sai mun wuce kowace jiha da take nan a cikin faɗin Najeriya, sabili da mun hoɓɓasa sannan kuma mun ɗauki abun ba wai da wasa ba, sabili da abu ne wadda mun san zai taimake mu kuma zai taimaki al'ummarmu. A yadda abubuwan nan suke tafiya gaba kamar yadda yanzu idan za a ce za a sabunta katin zaben nan, za a ce sai ka kawo numban ka na shaidan kai dan ƙasa ne, za a ce sai ka kawo numban ka na katin ka na zaɓe kafin a yi maka wannan ka samu kati da zai kasance kai dan jam'iyya ne. So to zai kasance yanzu gaba duk wani abun da za a yi sai an tambaye ka ma kana da katin cikakken zama cikakken dan jam'iyyar APC kafin a yi maka. Yawan tallafi da zai zo mutanen mu wanda ake yi, wanda da duk abun da za a yi za a ce ka kawo ko voters card ɗinka, za a ce ko kawo number na national ID card ɗinka, to yanzu za a zo ana cewa ka kawo katin ka na APC. So kin ga ba abu bane wadda bara mu bari ba, dole mu ci gaba da faɗakar da mutanen mu, wayar musu da kai sabili da su zo a gudu tare a tsira tare, kuma a shirye muke domin mu yi wannan al'amari mu kuma cikawa shi mai girma gwamna burinsa na ganin kan cewar jihar mu ta Gombe ita ne take kan gaba akan wannan registration da ake yi na jam'iyya. Wani jan hankali za ka yi wa mutanen da suke cikin jam'iyyar APC? So alhamdulillah wannan al'amari kamar yadda muka yi bayani a baya,
idan da a ce ba abu bane mai muhimmanci bara mu ga shi jagoranmu gwamnanmu ya je shi ya kaddamar da abun da kansa ba. So al'amari ne mai matukar muhimmanci. So kirana ga musamman waɗanda suke rike da mukamai a kowane mataki a gwamnatin nan, kowa ya koma gundumarsa, kowa yana da irin nasa mutanen, yana da kuma abubuwa da zai zo ya faɗa wa mutanensa kan cewa an yi kaza don haka yanzu ku zo ku yi kaza. So a haɗu, a gudu tare, a tsira tare, a nuna wa mutane muhimmancin yin wannan katin jam'iyya ɗin domin jama'ar mu su samu su zo su yi, in wani abu ya biyo bayan wannan na alkhairi ya kasance kowa ya ƙaru da shi. So idan a matakinmu waɗanda mai girma gwamna ya ba mu mukamai ya taimake mu daidai gwargwado wadda kowa da yake ciki ya sani, idan ba mu zo muka kawo wannan al'amari muka je muka wayar mutane kai ba, to ban masa adalci ba, sabili da shi ba zai kasance yana ko ina ba. Mu ne idonsa, mu ne kunnuwansa a gundumominmu da kuma inda muka fito, daga local government mu har zuwa kan ward mu har zuwa kan polling units mu da muke da shi. Muna buƙatan mu kira mutanenmu, muna da coordinators, muna da party chairman, muna da wane ne, a zauna wuri guda sabili da a shirya tsare-tsare wanda za a yi domin a samu mutane su zo su sabunta katinsu na zaɓe wayanda na jam'iyya wayanda dama ba su da shi a neme su zo su shiga, sabili da akwai alfarma matuƙa a cikin wannan al'amari. So muna kuma kira ga shugabanninmu na anguwa, daga kan limamanmu, daga kan digatanmu da masu anguwanninmu da hakimanmu, su ma su shigo cikin wannan al'amarin wurin kira, sabili da ana ta'allaka duk wasu bayanai da ya shafi communities da irin waɗannan mutane ɗin. To dole sai mun tashi tsaye mun yi abun da ya kamata a kuma lokacin da ya kamata. Dalili kuma shine duk wani abun da ake bukata domin a aiwatar da wannan aiki shi mai girma gwamna ya riga ya bada shi. So mu kuma namu shine mu tallafa, mu agaza, mu zo mu tabbatar da cewar abun da ake so a yi na an yi shi. Wannan shine kirana da mu kanmu da muke rike da mukamai na mai girma gwamna, da waɗanda suke faɗa a ji a unguwanni da kuma gidaje, kowa ya fito ya fara daga kansa tukun, da shi da iyalansa da duk wanda yake faɗa su ji, a je a yi wannan al'amari sabil da abun da zai biyo baya ya kasance kowa ya amfana da shi, sannan kuma jam'iyyar mu ta APC ya kasance mun samu mutane jajirtattu wadda su ba wai kawai mutane haka kawai bane, a'a mutane ne waɗanda an tabbatar kan cewar membobi ne wadda idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe za su kaɗa ƙuri'a ma kuma jam'iyyar mu ta APC har kuma mu kai ga nasara. In kika lura a cikin kafin ai wannan sai an tabbata ma tukun kana da katin zaɓe kafin ka samu ka sabunta katinka na jam'iyya. So da wannan muke kira ga al'ummar mu domin a yi ƙoƙari a hoɓɓasa, kuma muna nan kai da fata muna monitoring domin mu gani abin da ya kamata. Menene mutane za su yi tsammani na APC a nan gaba? To ai Aisha, in kika lura ita APC alkhairi ce ga al'ummar Najeriya. In kika zo daga kan jihar mu ta Gombe, a cire komai a ajiye a gefe, a yi maganan harka ta ci gaba da aka samu a jihar mu, kuma an samu wannan abun ne a ƙarƙashin jam'iyyar APC. So yadda aka tafo da wannan al'amari da muke kiran mutane su zo su shiga jam'iyya, su zama tabbatattun 'yan jam'iyya, abu ne wadda zai karu al'umma matuka. Kuma ai yanzu muna kallo, muna tafiya ne wuraren zaɓe da sauransu. So duk lokacin da aka fara zuwa da irin waɗannan tsare-tsare ɗin, ai mun gani a baya an yi ba ɗaya ba biyu ba. Idan mutane ba su mai da hankali akan wannan abun ba, sai su zo su ga an zo ga nan jam'iyya mai albarka tana kawo al'amura na ci gaba wa al'umma da kuma jiha baki ɗaya, a ga kuma mu amfana da shi ba. So wannan shine shawarina ga mutane da su tafo su yi dandazo, su zo su shiga wannan jam'iyya ta mu ta APC, su yanki kati, su zama tabbatattun 'yan jam'iyya domin a gudu tare a kuma tsira tare. Abun da yake a gaban ya fi abun da yake yanzu a wannan wuri ne. Masu kallon mu, kun dai ji shawara daga bakin mai bawa mai girma gwamnan jihar Gombe shawara. Ina kira mu fito kwanmu da kwarkwatanmu, mu zo mu mallaki wannan kati domin zama 'yan jam'iyyar APC. Mu ma mu more abubuwan da
demokuraɗiyya take yi mana. Duka-duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu. Kamar ko da yaushe, sunana Aishatu Muhammad Bage. Nake cewa mu haɗu da ku a wani sabon shirin.